'yan mata masu sabon aure, to ku rike wannan karatun a cikin kwakwalwarku. In Allah ya da sai Allah ya sawa auren ku albarka. Akwai wanda yake gaya mun, yace shi yana iya ma ganewa idan mutum matarsa ta bugo mashi waya, ko kuma yarinyar da yake nema aure ta kira shi a waya. Nace ya kake ka gane? Yace idan kaga an bugo wa mutum waya, ya daga ya duba, ya hada fuska ya mai aji, bai dauka ya sa a kunne ba. Aka ƙara bugowa girin ya sake dauka, yayi tsaki. Ya sake ajiwa, aka sake bugowa girin yana dauka ya fara fada. To menene? Naji assalamu alaikum din. Menene? Ni billahi allazi nace idan za a ga mu magana a ga mu kamin in baro gida. In na baro gida na fito ban yadda a sake. To karka raba ɗaya biyu, matarsa ce take masa waya baiwar Allah. Amma in yarinyar da yake nema da aure ne fa ba riga an daura ba. Ai tana buguwa ko an bashi haushi ran saba ce, da ya daga ya ga sunanta an rubuta my love, sai kaga yayi wata ƴan bazawarar dariya. Wanda duka abokansa da ke wurin sai sun gane an samu canji. In an ce mutumin ya ne, ya ce mutumiyar ce billahi lazi ita ce. Sannan ya dauka gyara zama, ya makala murya sai ka ce wani sabon ustaz. Assalamu alaikum. To karki raba ɗaya biyu, yarinyar da yake nema shi ake ta bugo mashi waya. Ba ta shigo a zauna a wata 6 a shekara ɗaya, za ta gane yadda dawon gari yake. Ku ɗauki aure za ku je ibada ne. Shi ne hanyar da za ku bi ku tsira. Kuma ki je da shirin ko kaka sai kin zauna. Allah ya zauna da ku a ɗauku da mazajen. Amin. 'Yan mata masu sabon aure, to ku riƙe wannan karatun a cikin kwakwalwarku. In Allah ya da sai Allah ya sawa auren ku albarka.